akan wata hanya wadda na gano wanda mutum zai iya samun $2 zuwa $5 har ma $10 idan dai fa kalla wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So wannan wani side hustle ne ko kuma ce wani platform ne wanda kuma long time platform ne mai kyau wanda kuma zai amfani wannan channel din kuma zai amfani mutane wanda suke kallon wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkamu da haka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyo. Ni ne da kaman kullum Mustapha Sani, ina muku barka da shan ruwa. So alhamdulillah wannan wani platform ne wanda yana da matukar kyau mutum ya investing a ciki, wanda yana da kyau sosai. A kullum idan dai ka mai da hankali ko kuma ce a kullum idan dai kai abin da aka ce a cikin wannan bidiyon, zaka iya samun sama da $10 zuwa $5 a rana a cikin wannan site hustle din. Sai dai investing ne, kada kuma ce, sannan bana bada financial advice, do your own research. So wannan shine, so zan nuna muku da ake buɗe shi. Da farko abin da zaka yi shine dan sa link a comment section ko a description din wannan bidiyon, sai ka taba shi a description na wannan bidiyon. So abin da mutum ya kamata ya shine da yazo sai ya sa email address ɗinsa, sai ya sa password din ya dan hada da wasu irin da big letters da kuma small letters da kuma wasu irin characters irin a Gmail haka dai. Kun fahimta dai irin password dai haka mai dan wahala, kun gane dai. So nan wurin already ba sai ka taba shi ba, na inda aka sa wannan ba sai ka taba shi ba, nan zaka sa password ɗinka, login password sai ka ƙara sa shi anan. Idan ka sa anan sai ka ƙara sawa anan. So wannan shi nan kuma email address. So bayan ka sa komai sai ka taba register. So bayan ka taba register already za su tura maka da email, sai ka je ka taba su, ya danganta dai. So wannan shi ne. So already ina da account, zan taba login. So bari in yi login din a account ina. Idan ba ku yi subscribe saboda wasu ba sa subscribe, saboda kuma subscribe ne is very important, saboda yana matukar taimakawa wurin da mun daura videos irin wa'annan YouTube za su tura muku notification instantly. So bari dan tsaya da video, zan sa password in na sa dan buɗe video. Yawa alhamdulillah gashi nan nayi login din account ina. Kun ga ce mun latest announcement menene sai sun taba next ko kuma yi closing duk ɗaya ne. So kun ga wannan platform din yadda yake yana da matukar kyau gaskiya a ce idan dai kana da dama kai investing a ciki. Kun ga wannan wata ma da muke ci, wata mai albarka, zuwa ƙarshen watan nan mutum ce zuwa irin kaman azumi irin zuwa 10 zuwa ka samu kuɗaɗe masu yawa da wannan site hustle din ko kuma ce da wannan platform din. So abin da zaka shine na farko idan ka zo na platform zaka zo na bangaren bidiyo nan, duk ka buɗe za su baka kyautan $1. Idan suka baka wannan $1 kai zaka sa, in kana so kai investing, na faɗa muku investment platform ne. So kun ga yanzu ina da $10 a ciki. So ya ne recharging din wannan $10. So yadda ne recharging din wannan $10 abu ne mai sauki, kuma yadda ne zan yi withdraw abu ne mai sauki. Ake withdrawal na san shine farko a ranku. So kafin mu je inda ake withdrawal ko recharging, mu je ku ga yadda investment din yake. Na farko za mu zo na bangaren invest, kada ku mance da subscribing da liking da sharing din wannan video. Idan muka zo investing akwai wannan da ake ana sa, in ka sa $10, so ba ma $10 da ka sa ba, $9 da ka sa, saboda idan ka bude suna baka kyautan $1. Idan ka sa $10 za ka ringa samun $1.5 zuwa $1.2. So kaga idan ka lissafa $1.5 a kwana 10, ka mai da kuɗin ka ma ninka a sati ɗaya ma kawai, saboda kai ka sa $9. So kullum kana samun $1.5. So in ka lissafa shi times 7, wato sati ɗaya kenan, ka ma ninka kuɗin ka samu riba, kuma sai kai kwana 30 kana cirewa. So sai ka lissafa $1 so 30 nawa zai baka. So kaga kana da kusan $30 kenan idan ka sa wannan $9 da kai investing. So wannan shine. Akwai na biyu kuma wanda ake sa shi kuma wannan shi kuma $100 ne, in ka sa zaka ringa samun 18%. Amma big shawaran da zan ba mutum shine yayi amfani da wannan $10 only, kawai ta ishe shi. Kuma kamar yadda na faɗa muku, bana bada financial advice, kada ba wani kada ka sa ka ɗauko kuɗinka gaba ɗaya ka zuba a wannan platform ɗin, saboda it's a high risk platform, ko kuma ce irin platform ne wanda Ponzi scheme ne. Ba wai ya ce platform ne wanda bai da kyau ba, kun ga dai already ne ya investing a ciki. So abin da ya kamata dai ku yi, misali ka sa asset 10% na kuɗin da kake da shi, kada ka ɗauki kuɗinka $100 ka sa, wanda ka sa $10 is okay kawai. So wannan shine shawarar da zan ba ma duk wanda yake kallon wannan bidiyon. So wannan shine. So sannan kamar da ku sani bana ba da financial advice, ina so mutum ya researching da kanshi kafin ya sa kuɗin shi a wannan platform din. So ni dai gashi na sa, kuma insha Allah za mu samu da shi. So abin da zaka yi shine zaka zaɓa bangaren B ɗin nan, dan kana bangaren B zaka yi recharging. Misali in zaka yi recharging zaka taɓa recharge nan wurin. So bayan ka taɓa recharge zai baka option kwara uku, akwai TRC20 USDT kenan, akwai TRS, akwai kuma BEP. So mostly dai wanda ya fi almuhim wanda ya kamata mu yi aiki da shi, mu yi aiki da wannan TRC20. Idan ka taɓa nan, kana taɓa za su baka account number. Kun gani sun ce before switching recharge account please confirm that previous recharge has been received. So wannan shine. So wannan me suke nufi? Deposit into this account for intelligent qualify smart account. Deposit into account can be used to invest current project menene. So wannan dai ba shi ne, babu ruwan ka wannan abin da zaka bashi kai ka bashi a nan wurin, wannan na saman nan.
kun gane ku bar shi a nan wurin. So dan ka bar shi a nan wurin sai ka kwafi wannan address din. Wannan address din shine TRC20 sai ka je ka ba mu wanda zai tura maka dala sai ya tura maka dala 9 a ciki ko kuma ka sa ma dala 10 a ciki saboda gudun ma matsala duk da dai suna baka dala 1 a ciki in ya sun ka tashi withdraw sai ka hada gaba ɗaya ka withdraw. Sannan minimum withdrawal na wannan account din bai da ake withdrawal kun ga dala 10 na amma ban shiga investing da shi ba zan yi in shiga investing. So bari ma in je in taba invest din saboda ko da ka tura wannan dala 10 in dai baka taba invest ba to kaman kai asara ne. So abinda zaka zan zo in taba wannan invest din in clicking akai sai in taba da dala 10 invest now. Kun gani zai ce balance not enough please recharge 10 USDT. So abinda yasa already na riga na shiga me yake cewa na riga da na sa dala 10. So yanzu nan duk kullun da su ringa bani dala 1 kenan. So kun ga a kwana 30 dan samu dala 45. Kun ga wannan ba karamin opportunity bane already dala 10 da na sa ya riga ya shiga trade. So idan naka bai shiga ba wanda aka ga misali mutum ya sa kuɗi sai ya zo ya ga bi investing din bai fara ba. Ni na gashi nan ya riga ya fara refinery material gashi nan unit price amount daily return invest cycle. So zan taba ne ya danganta in naka bi ba sai ka taba. So already ni nawa ya riga ya shiga yanzu duk sati zan ringa zuwa ina receiving din kuɗi na kun gane idan na dawo nan bangaren quantity nan zan ga start menene nan zan ga cewa gashi nan na riga na sa dala 10 gashi nan dala 10 quantity start quantity din nan. So wannan start quantity din zaka yi clicking akan sa. So bayan kai clicking akan sa shine zai fara investing. Daga lokacin ne zaka fara investing. So dole ne fa mutum zai taba wannan dole ne fa zaka taba shi. Yawwa so kun ga yanzu nan daga tabawa ina farawa dala 10 da na sa har an bani dala 1 da 1.35 dala. So wannan shine kuɗin da za a ringa baka kullun da kullun duk bayan 24 hours quantity reset time. So duk bayan 24 hours zaka ringa samun wannan kuɗin. So yana da kyau mutum ya mai da hankali ya invest a wannan platform din saboda ba karamin kuɗi ake samu da shi ba. Allah ya sa mu dace. So kamar yadda na faɗa muku dole sai mutum ya zo bangaren quantify sai sannan ya taba start. So already idan na dawo mid din nan za ku cewa ina da dala 11.35 total revenue. Sannan ana withdrawal. Ya ake withdrawal a wannan platform din? Kun ga sun ce min today's earning. Ya ake withdrawal? Yadda ake withdrawal shine zan taba nan withdrawal. Bayan ka taba withdrawal a daɗi na da wannan platform din ko kuɗi kaɗan kana iya cirewa ba sai kuɗaɗe da yawa ba yadda wasu platform din da su maka su ce dole sai kana da kuɗi da. So wannan shine withdrawal da zan iya yi shine gashi nan waje ake withdrawal gashi sun ce withdrawal limit is 1. Ko no ina iya withdrawal 1.35 dala shine minimum withdraw. Idan na taba address dan je in dauko wani address ne suka bada. Wannan address din na BEF20 USDT. So zamu koma Bybit bari mu dauko address din mu na Bybit saboda wani ba zai gane ba shi yasa zan yi wannan bayanin. Akwai wanda bar su ma san wannan address ake nufi da BEF20 ba. Bayan na shigo cikin Bybit din nawa ya zan yi in dauko address na BEF20. So zan yi clicking akan nan deposit. In na clicking akan deposit dan zo ne inda aka sa deposit crypto. So bayan na clicking akan deposit crypto zai bude min wannan fuska kamar haka. So zan taba ne inda aka sa USDT. Bayan na taba USDT kamar haka gashi dan ya bude min wannan page. Ina fatan an fahimta. So bayan na taba gashi nan sai in taba ne da aka sa BEF20 zan je in duba ina BEF20 yake. Kada kuma ce fa USDT ake magana fa kuma network BEF20. So gashi nan BSC kenan. So zan yi clicking akan sa. So bayan na clicking akan zan taba confirm. Bayan na taba confirm in tabbata da BEF20 ne BSC kenan. So zan yi clicking akan address din. So zamu koma wancan platform din zamu je mu withdrawal nuna muku yadda ake withdraw saboda wasu abin da ke kan bakin su kenan withdrawal shine the most important abin da suke so su ji an yi wato ainihin magana. Duk da mai ina ya tsaya bari dan gyara shi. To gashi nan bayan na sa gashi nan ya bude min sosai nan inda aka sa wannan amount sun sa misali yan cire 1.30 something 0.35. So bayan na sa 1.35 dan sa wannan address din da na kwafo yanzu nan kenan. So bayan na sa wannan address din zan yi scrolling zan sa security password dina. So duba da security reason dan tsare biyu in sa password dina. So alhamdulillah gashi nan riga na sa password dina na sa security dina na sa ran cire 1.35 dala. So zan taba confirm. Alhamdulillah na riga na yi withdrawal successful gaban ku kuma wani abun birgiya da wannan platform din ko nawa zaka iya cirewa ba tare da an caje ka ko CC ba. Yanzu dai gaban ku na yi withdrawal din dala 1.35 kuna gani ba tare da kun gani yanzu zai shiga cikin Bybit ɗina cikin sauki
da kwanciyar hankali ba tare da na sha wahala ba. So idan dai ka invest a wannan platform din kullun zaka iya cire kuɗin ka, ba wai irin platform ne wanda wasu an kwana kaza ko menene, ina wannan ba haka suke ba. So is very important ka garza ka yi register. Sannan bana bada financial advice, do your own research kafin ka sa kuɗin ka yi research da kanka. Amma ni na safa, amma ban ce dole ka sa ba. So wannan ya rage shawara, ya rage naka. Allah ya sa mu dace. Ina muku fatan alkhairi, barkanmu da shan ruwa. Kada ku mance da subscribing da liking din wannan bidiyon. Sannan wani zai ce aya zan yi inviting din mutum Mustapha. So yadda zaka invite din mutum, zaka zo bangaren nan invite friends. Idan ka zo bangaren invite friends zaka yi click akan invite friends. So bayan ka click akan invite friends zaka copy wannan shine address ɗinka. Idan ka copy sai ka je ka tura ma abokanka da ƴan uwanka. Sannan su ma ka musu bayani da dalla ko kuma ka tura musu wannan bidiyon. Su ma su kalla dan su yi investing dan kar a basu a baya. Wannan ya rage naka. Ina muku fatan alkhairi mai yawa. Allah ya sa mu dace. Sannan kamar yadda na faɗa muku, in mutum ya sa kuɗi dole sai ya zo wurin nan quantify din nan. Dole sai ka zo ka taɓa start quantify, kun gane? Sun ce today quantify task has been complete, please come back tomorrow. Kullum da ka dinga zuwa kana taɓa wannan, dole ne fa, dole ne. So wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum. Yawwa, ga masu buƙatar link ɗin wannan website ɗin, link ɗin yana comment section. Ga comment nan, kowa duba comment zai gana sa link ɗin ko a description, amma almuhim ka je comment section. Wassalamu alaikum.